rayuwar abun nan rayuwa rayuwar wanda ya saba wa addinan mu ne ka gane in kana krista ba yadda ka kashe wani ba kana musulmi ba yadda ka kashe wani ba ko to balle ma kusan duk waɗanda muka kama duk yayan mu ne yaran mu kusan duk kuma sun sha kwayar kafin su fito da makaman na ce ma ba mun kama su a buge ma har da su fiye a cikin aljihunsu. Hey, guys.